cewa inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma faltasbir wa tahtasib. ma'ana abinda Allah ya bayar da dan uwa dama na sani, wanda ya karba ma na sani, kowa yana da ajali sananne. ayi hakuri a yi walada ga Allah, wannan ita ce sunnar rayuwa. kullu nafsin za'iqatul maut, duk mai rai sai ya dandana mutuwa. sannan kullu man 'alaiha fan, dukkan wanda yake a doron wanda yake Allah ya lalimi lala dan ragunan wani sama mai wuya kai ta Allah da kan mai gidan ƙara mu da shi lafiya. Salati goma ga manzo Allah. Kunna. Istighfari da Allah ka danka wato ragamar ƙasar nan a hannunsa. Ubangiji da kuma su ita ma Allah ka sa ta a cikin rahama. Da yan uwansa da ya rasa su a cikin wannan shekara da shekarar ta gabata Allah ubangiji ya musu rahama. Sirrul Fatiha. أن يصلح بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. آمين. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. آمين. ومن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. ربنا اغفر عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Zamana,